subhanahu wata'ala yake faɗa da nasin alqur'ani yake cewa la takhrujuhunna min buyutihinna la takhrujuhunna min buyutihinna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina wa tilka hududullah wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsahu. Allah subhanahu wata'ala yake cewa kada ku fitar da su daga cikin ɗakunansu, wala ya janna, kada a fitar da su, kar ko su kuma su fita. Umarni ne ake mana mu, illa an yi ati da bi fahishatin, sai dai wata alfasha suka zo da ita. Wannan oda ce ta ubangiji, kuma wanda duk ya ƙetare oda ta ubangiji ya zalunci kansa. A ƙarshen ayar ubangiji yake cewa Allah ubangiji shi ya baro wa kansa sani, ko ba ku sani ba, wataƙila zai haifar da wani abu a cikin al'amarin zamantakewa auren nan. Idan ana sakin suna yin iddarsu a cikin ɗakin, za a samu lalacewa aure in an bi yadda Allah ya ce. Idan aka ƙetare abin da ubangiji ya ce, ba dole aka ba daidai ba, saboda kai ka isa da kanka. Addinin musulunci bai isa da kai ba, oda ta addinin musulunci ba ta isa da kai ba. An ce karka kore ta, kana ba ta takarda ta da zo ki fita ki tafi gidan ubangi, ko ba ga muke faɗa ba, zo fita ki tafi gidan ubangi. Ka saba wa umarnin ubangiji, kangara da iskanci ka saba, don haka sai kaga abin da baka so. Ko kuma ita an sallame ta, ta ce wallahi ba zan zauna ba, ubana ne, ai miji goma ba uba goma ba ne, saboda ke lalatacciya ciki, to za ki ga abin da zai fara kai. Wajibinmu ne mu dawo mu umarnin ubangiji, kuma sunna annabi sallallahu alaihi wasallam, su yi zaman su a cikin ɗakunansu, sa dattijai cikin sakin matan in halin sakin ya kawo. In aka bi wannan hanya, insha Allah, yadda ake yawaita auren nan ba za a ga sakin ya yawaita ba, ba za a ga sakin ya yawaita ba. Insha Allah, yadda ake yawan auren haka za a zauna don a magance wannan tarin yawan matan da muke da su barkatai. Ina ganin dan abin da ya kamata in ja mana kunne da shi, kenan kan yadda aure ke lalacewa, ke ta mutuwa, ba wani abu ne ke lalata shi, ke mutuwa ba. Barin sunna annabi sallallahu alaihi wasallama da kaucewa gaskiya a fada sarrai shi yake janyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba mu